ina sa shara ta ko ta ina Allah wallahi gai. Kai malam kuma tun daga nesa naji kana biyan naira 5 to yanzu ya za a yi ne? Me biyar? Wannan maludin da kake gani saboda rashin kuɗin da ke kasar nan wallahi kawai na zo na aska kaina na zuwa wannan ranar. Allah ko kawai na ce 5 naira 5. Oke to ni zan yi na 500 ne ka gane ID yanda ake ciki. Gashi da 500 zan yi. Wannan an samu na tefa ne. Yawa to zaka duka ne ko kuma a tsayen zan ma? A tsaye dai a tsaye san gangan zaka zo. Ba cewa kai biya ne kai me wannan na kala ta wurula hannu kala ta oke ka tsaya kudi na biya ba kudi na biya to kudi na biya ka kyale ni in yadda zan yi yawa ko ka ba a gara ka ce bismillah kai hannun nan ba zai yi ba Allah wallahi hannu ake kai ka ce kai shege ne dan iska kai da ba na sa ma shara ba ina sa shara ta ko ta ina Allah wallahi gai.